Ga labaran duniya daga Dala 360. Farko ga muhimman kanin su. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayar da takardar shaidar lashe zaɓe ga mambobin Majalisar Dokokin Jihar Filato su 16. Gwamnatin Zamfara ta ware biliyan 1.3 don zamanantar da kafafen yaɗa labaran jihar. Daga ƙetare, shugaban Hamas ya ce suna fafata ƙazamin yaƙin da basu taɓa ganin irinsa ba. Daga ɓangaren lafiya za mu kawo muku amfanin man kaɗanya ga lafiyar ɗan adam. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata 13 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445 wanda ya daidai da 26 ga watan Disamba shekara ta 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Saratu Hallir Muhammad Kurna. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayar da takardar shaidar lashe zaɓe ga mambobin Majalisar Dokokin Jihar Filato su 16. Mambobin sun kasance ne a mazaunin waɗanda suka lashe zaɓen ranar 18 ga watan Maris, bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta soke waɗanda INEC ta bayyana a farko. Daga cikin mambobin 16 da aka baiwa takardar lashe zaɓen, 15 sun fito ne daga jam'iyyar APC mai mulki, sai kuma ɗaya daga jam'iyyar LP Dr. Oliver Agundi. Kwamishinan zaɓe na jihar Filato ya ce bayar da sabuwar shaidar lashe zaben ya biyo bayan umarnin da kotun ɗaukaka ƙara ta bayar. Agundu ya bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara ta umarci INEC da ta baiwa waɗannan 'yan majalisar takardar shaidar lashe zaɓe a matsayin halastattu waɗanda suka lashe zaben. Agundu ya taya zaɓaɓɓun 'yan majalisar murna bisa nasarar da suka samu tare da yi musu fatan alheri a cikin tafiyarsu ta hidimar ƙasa. Gwamnatin Zamfara ta ware Naira biliyan 1.3 a cikin kasafin kuɗin shekarar 2024 don inganta gidajen rediyo da talabijin da kamfanin jarida na LJC mallakar gwamnati. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Manir Haidara ne ya bayyana hakan a Gusau ranar Litinin bayan ƙare kasafin kuɗin ma'aikatar a gaban kwamitin kuɗin da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara. Manema labarai sun rawaito cewa Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2024 na Naira biliyan 423.5 ga majalisar don neman amincewa da shi. Manir Haidar ya ci gaba da cewa za a aiwatar da ayyukan inganta kafafen yaɗa labaran jihar a ƙarƙashin manufar Gwamna Dauda Lawal na farfaɗo da harkar yaɗa labarai a jihar. Kamar yadda muka sani, ma'aikatar yaɗa labarai ce da ke da alhakin kula da kafafen yaɗa labarai a jihar. Mun ɓullo da ayyuka daban-daban don inganta masana'antar watsa labarai ta jiha bisa kyawawan manufofi da shirye-shiryen gwamnatin Gwamna Lawal. Haidar ya ci gaba da cewa sauran hukumar da za su ci gajiyar wannan aiki na zamani dijital sun haɗa da hukumar tace fina-finai ta Zamfara da hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta Zamfara ZITDA. Gwamnatin jihar za ta aiwatar da gyaran gaba ɗaya tare da samar da kayan aiki na zamani ga gidajen rediyon Zamfara AM da gidajen rediyon FM na Gold City da kamfanin jarida na LJC na jihar. Hukumar tace fina-finai ta jihar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474 ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban Hamas a zirin Gaza Yahaya Sinwar a wani jawabinsa na farko a bainar jama'a da ya gabatar tun lokacin da Hamas ta kai wa Isra'ila hari a ranar 7 ga watan Oktoba, ya ce ƙungiyar na gwabza mummunan faɗan da bata taɓa yin irinsa ba. Cikin wata wasiƙar da ya aike wa sashen da ke kula da harkokin siyasa na ƙungiyar, Yahaya Sinwar ya yi bayani dalla-dalla akan yakin da Hamas ke yi da Isra'ila a zirin Gaza, inda ya ce yanzu Hamas ta yanke shawarar shiga yakin sunkuru ko sarika noƙe. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sun ce Yahaya Sinwar ya rubuta wannan wasiƙar ne domin ya tabbatar wa duniya cewa yana raye. Sai ɓangaren lafiya. Kaɗanya wata bishiya ce da take samar da 'ya'ya koraye masu zaƙi. 'Ya'yan kaɗanya koraye ne ko da sun nuna. Daga 'ya'yan ne aka samar da man kaɗanya bayan an sarrafa su. Wasu mutanen na kiransa man kaɗe, yayin da wasu ke kiransa da man kaɗanya. Ko da wane suna ka san shi? Ba shakka man kaɗanya na da matuƙar amfani wajen inganta lafiyar ɗan adam. Ga kaɗan daga cikin amfanin man kaɗanya ga lafiyar ɗan adam. Man kaɗanya ana amfani da shi wajen maganin fason ƙafa. Man kaɗanya na maganin ƙyasbi. Ana amfani da man kaɗanya don laushin fata ga wanda yake son fatarsa ta kasance mai laushi. Ana amfani da man kaɗanya wajen maganin makero. Ana amfani da man kaɗanya don gyaran gashi. Man kaɗanya na maganin bushewar leɓe. Ana amfani da man kaɗanya wajen maganin ƙurajen aski. Ga rahoton hasashen masana yanayi tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Hasashen masana yanayin ya bayyana cewa Kano gobe da yardar Allah za a kasance da yanayi na rana mai tsanani a bisa ma'aunin Celsius 33. Kaduna garin gwamna makamancin yanayin za a samu a bisa ma'aunin Celsius 33. Katsinan Dikko za a kasance da yanayi na rana mai zafi a bisa ma'aunin Celsius 37. Idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, jihar Legas za a kasance da yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 33. Daga ƙarshe, babban birnin tarayya Abuja a gobe da yardar Allah za a kasance da yanayi na rana mai tsanani a bisa ma'aunin Celsius 32. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton. An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoto. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayar da takardar shaidar lashe zaɓe ga mambobin Majalisar Dokokin Jihar Filato su 16. Gwamnatin Zamfara ta ware biliyan 1.3 don zamanantar da kafafen yaɗa labaran jihar. Daga ƙetare kun ji cewa shugaban Hamas ya ce suna fafata ƙazamin yaƙin da ba su taɓa ganin irinsa ba. Karin maganar mu a yau cewa yake, diga maganin ƙasa mai tauri. Diga maganin ƙasa mai tauri a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Saratu Halliru Muhammad Kurna nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.